Barka da zuwa tashar Sanci TV. Wata mata da ta haifi doki an yi hira da ita yau din nan. Idan wannan ne zuwanku na farko to ku daure ku danna mana subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa. Wata mata da ta haifi wani abu mai kama da doki ne ko jaki ne, an yi hira da ita a cikin wani faifan bidiyo da za mu sa muku yanzu ku kalla, inda matar ta bayyana irin gwagwarmayar da ta sha, sannan kuma ta bayyana irin wahalhalun da ta sha sakamakon wannan abin da yake mata yawo a ciki. Kana kuma ta je gurin likitoci domin bincike, an yi hoton awon ciki, daga an je an gani sai likita ya ce ba komai, ruwa ne. In ta sake komawa a ce mata ba komai. To daga baya dai ta ce ina wannan abun kafin ya sheƙe ta wani ta sannayi, ta samo wata malama mai addu'a. To da addu'a dai da roƙon Allah aka cire mata. To sai ku gyara zama domin ku kalli cikakken bidiyon abin da ya faru. Idan wannan ne zuwanku na farko to ku daure ku danna mana subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa. Yanzu ina tare da wanda za ku so ku ji sunanta daga bakinta. Malama, me cikakken sunanki? Sunana Murja. Na Murja, me sunan mai gidanki? Sunan Shafi Sala. Kina sana'a ne? Ina sana'a abinci nake. Na to gashi gidanku ya cika da mutane dam. Ana zuwa kallon wani abu da kika haifa a cikin ciki ko kuma abin da ya zauna cikin ki tsawon lokaci. Ko za ki mana bayani yadda abin yake? Yana mun yawo ne a ciki. Haka yake. Kuma ban iya tafiya sosai. To ko kin je asibiti? Na je asibiti. Sai ce ba komai, ruwa ne. Tsawon wani lokaci kika zauna da wannan abu a cikin cikin? Ni tun da na haifi wannan yarinya shekara biyu. Wannan yarinya. Sunan yarinya? Maimuna. To daga nan sai aka ce me? Shi kenan ta ce in ban ma Allah ya saka mu. Kin ce kina zuwa asibiti, wani asibiti ke zuwa? Dr. Umar nake zuwa. Akalla kin yi hoto a kai suna? Na yi so. Me hoton yake nunawa? Zai nuna mai ba komai, ruwa ne. Na'am. To daga nan sai aka kika haifa wannan abun yanzu? A ciki na ta cire min da addu'a. Na'am. Kuma kamar yadda ake haihuwa haka kika haife shi? Ta gefe. Ku bayani jadi abin nan kusan jama'a da yawa suna zuwa kallon abin, kuma mutane da dama daga kowa da matan daga anguwan sun zo sun cika anguwan, kuma tudun wada ne da ke Zaria layin lemo da ne wannan al'amari ya faru. Fatan Allah shi gyara ne.